boye shi yake yana kulle shago. Abinci duniya ne. Kai. Wani abinci da na kuke ci haka? Abincin da ka aje ne ciki saman tebur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me aka yi? Matsalan ma daya ni yanzu ba zan iya gane ainihin wanne ne na sanya ma shinkafa beran nan ba wallahi. Inna lillahi. Cikin sa ko wanda na samu shinkafa bera zan je in zuba ma beran nan mai takura mana a cikin shago yana mana sace. Dan Allah wannan ne. Naka ne. Ah, ku tsaya mu gani. Wannan ne ko wannan ne? Kai gaskiya ba zan iya ganewa ba. Nashi ne ko? Nashi ne. Dan Allah ga naka ne wallahi naka ne. Alquran naka ne. Alquran naka ne. Ni ba Alquran naka ne. Wallahi naka ne. Wallahi ba na ba. Wallahi ba shi bane. Ya za ku ta haka ku Ya kuke ta hayani haka? Allah wallahi naka ne. Wallahi naka ne ba na wallahi naka ne. Ku saurara mana. To ga neman mu da Allah. Ku saurara. What? Ina zuwa. Bari ni yanzu nan zan tabbatar da wanne ne a ciki. Yanzu gane mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ba mata ka san wannan ne baka san wani hali muke ciki ba. Baka san maganar da ake ba ka shigo kana ci. Ka tsaya Ka tsaya ka ji bawon mata inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zama mu uku. Inna lillahi. Zama mu uku wallahi. Kuma shiga shi. Dan Allah ka tsaya mi ma bayani bawon mata ka dai. Wallahi sanu. Haba da Allah. Ka tsaya mi maka bayani. Baka san ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kora. Ya sha wallahi ya sha. Ya kora ci. Ya sha wallahi. Wallahi ya sha. Ya ku jala kun sai in naga abinci. Ido na rufe yaki. Na ji ana wannan ne wai me kuke ma magana akan shi tukunna. Abinci ne aka sa mashi shinkafa kara bera aka zuba mishi za ka bera ya ci ne ba mu gane wani ba. Mun kasa gane wanne ne cikin Allah. Allah ya zaku ba. Wanne ne da Allah na wanda shi ne kenan wallahi ba su wanne bane ba. Wallahi na shi ne. Wanne ne ka nashi ne fiya da Allah. Nashi ne da Allah ka ce nashi ne. To dan mata kada ka san ban shiri mutuwa ba za ka yi min haka. Da Allah mun zama mu uku.